Kai ka bani kiɗa zana gaida dattijan arziki, jagoran dalamin yi dace gun kaliki. Alhaji Ɗayyabu mai turare muje madaki, ka iya mu'amala da kowa bajan jiki. Kowa ya sallama da aikin ka muje gaba, Allah shine ya baka ba wai yunwa na ba. Galadi man gado da masu babban uba, bakir na arewa ni na yo baitin jagaba. Jagoran gaskiya NNPP garkuwa, Alhaji Ɗayyabu mai turare muna godiya. Jagoran gaskiya NNPP garkuwa, Alhaji Ɗayyabu mai turare muna godiya. Allahu mamallaki mai dare har safiya, ƙara mini hikima basira har juriya. Zanyo waka na yi wa jagoran gaskiya, Alhaji Ɗayyabu shi ya cancanta gaba ɗaya. Jagorancinsa kun gaba ya san zuciya, al'umma sun fito suna miƙo godiya, domin ga dalata ɗau seti gaba ɗaya. Jagoran gaskiya NNPP garkuwa, Alhaji Ɗayyabu mai turare muna godiya. Allah ƙaro salatika gun almujtaba, manzo na shugaba ba kai yo ta mukarsa ba. Ali da sahabinsa duk ba zan bar su ba, su ma sun yi hidima wurin annabi shugaba. Ga jagoran munan na dalaba ma bar shi ba, Alhaji Ɗayyabu ya yi aiki ba fargaba, shi ne jigon mu duka 'yan dala gaba ɗaya. Gaskiya NNPP garkuwa, Alhaji Ɗayyabu mai turare muna godiya. 'Yan dala gaba ɗayan mu duka min yo godiya, domin aikin da duka ke da akwai gaskiya. Dattijan arziki kana bayan gaskiya, mu ma duka min yaba kana aiki duniya. Duk bayan lokaci kana da yin bibiya, yau sai murna muke 'yan dala muna dariya. Mun samo shugaba da ke aikin gaskiya. Gaskiya NNPP garkuwa, Alhaji Ɗayyabu mai turare muna godiya. Jagorancin ka rabbana shi ya baka shi, duk mai yin ja da kai ya kwana yana dingishi. Ka iya mu'amala da kowa ba ka fishi, mai kyawun zuciya sai dai ka yi murmushi. Mu ma mun san kana da alkhairi armashi, duk jama'a sun sani akwai himma da karsashi. Shi yasa mun kace bara mu faɗo gaskiya. Gaskiya NNPP garkuwa, Alhaji Ɗayyabu mai turare muna godiya. Alhaji Ɗayyabu kawai ja mu je gaba, rike gaskiya makiyanka ba sa ganka ba, sai dai su fishi ba sa iya tattaka ba. Na gidan kwankwaso jagora babban uba, kuma na gwamnan kanan mu ne abba gida gida. Sai ga Comrade Amina Abdulsalam kunjiya, jagoran dala Alhaji Ɗayyabu mu sai da kai. Gaskiya NNPP garkuwa, Alhaji Ɗayyabu mai turare muna Ba godiya. jagora duk 'yan dala muna murna, kaya aiki a dole ne sai mun nuna. Al'ummar ka suna zaman lumana, ayyukan alkhairin ka muka auna.
ce na faɗa a ƙudirina, fatan alkhairi muka zo nima. Yan amanar ka su za na sanya, Hamisu dogon nama ne a baiki, yan fikantun kwari ne na faɗe ka, sai a wai su ɗaya mai turare. SA gwamna kai ma sai na saka ka, Lawan Husaini na Dala na saka ka, Ali Ibrahim na Madi kwamishina ne, Abba Ɗanlami Alhassan kananan, Salisu Usman Yalo da kai ma, Hajiya Farida na yabaki, jarumar kwankwasiya ba irinki, gabin toto ƙofar ruwa ta Dala, sai wannan rabin Yusuf mu mai turare, bakira arewa ni na rera baiti. Jagoran gaskiya NNPP garkuwa, Alhaji Ɗayyabu mai turare muna godiya. Jagoran gaskiya NNPP garkuwa, Alhaji Ɗayyabu mai turare